Don Allah ki kula ni idan na gaza ki azani, so ne ya kama ni ya daure ni yayi min rauni. Assalamu alaikum masoyana, suna na Hamisu Said Yusuf wanda kuka fi sani da Hamisu Breka Dole. Ina mai farin cikin tallata muku sabuwar tasha mai suna Real Fansun Waka YouTube channel. Kada ku bari a baku labarin shahararren mawaki ne sannan fasihi ne. Ba dai zan cika ku da surutu ba, ina shawartar kafatanin masoyana da su je su danna alamun kararrawar sanarwa a cikin wannan tasha domin update. Na gode. Sannu Fatima autar mata, a so da ƙauna kin nemi komai, kai daban a cikin yan mata, tana da ɗan mali wanda fata, ta gaji tarbiyya da ragata, ta na so ki zama min mata, hankali na tsohon kirata, kai daban a cikin yan mata, jaruma ko a taron mata, ki kaɗai zan ba da mata, tun da Fatima kin mini komai, mun yi zarra a ƙaunar juna, gidan mu zan turo wai kona, ko a yanzu a samu na rana, ke kike yayi min kona, kice ruwa da jini na jikina, an daskare da a ƙaunar juna, maƙiyan na shan zafin rana, muna ta kakkara ƙaunar juna, hassada suke mu kuna sun juna, sanyi dare ko tsantsar rana, ko ina ta faɗin sunana, na tuno wata babbar rana, inda Fatima ta yi rana, kai siyayyar kayan suna, ka je da kai ta faɗin sunana, an da naman ɗaurin suna, martaba ta ɗaurin sunana, ko danginta ba ta san bai kona, ka taɓa ni to za a ji ko a rana, ina mulkin mamun ko gungar zana, sannan Fatima mai babban suna, zan so a ce wa uwar ƴaƴana, gashi Fatima mai alkunya ce, ko gidan su gadon tarbiyya ce, ilimi a fannin addini ce, kuma ga sani ko mabokance, kowa murna yake yi min mai dace, Fatima Zahra mai nacin tsafta ce, Fatima Zahra mai san alkhairi ce, Fatima Zahra mai san al'umma ce. Don Allah ki kula ni idan na gaza ki azani, so ne ya kama ni ya daure ni yayi min rauni. Assalamu alaikum masoyana, suna na Hamisu Said Yusuf wanda kuka fi sani da Hamisu Breka Dole. Ina mai farin cikin tallata muku sabuwar tasha mai suna Real Fansun Waka YouTube channel. Kada ku bari a baku labarin shahararren mawaki ne sannan fasihi ne. Ba dai zan cika ku da surutu ba, ina shawartar kafatanin masoyana da su je su danna alamun kararrawar sanarwa a cikin wannan tasha domin update.
na gode.